wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Baran bani daina yin so gaskiya ko da me ya zo mini. Shararrun mawaƙa wannan tabbas sun fitar da waƙoƙi a lokaci ɗaya kuma masu matuƙar daɗi masu rawa. Wannan mawaƙa guda biyu tabbas suna matuƙar ƙoƙari a wannan shekara ta 2021. Duba da yanayin inda mawaƙan suke fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu ratsa na tabbatar cewa masoyansu suna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wani channel ɗin ta mai Albarka TV. Dan waye da wannan shine farkon zartar ka wannan channel din muna roƙon ka da burma da ka danna mana alamar da subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ta hakan ne zaka dinga samun ingantaccen ayyukan iri daban-daban da zaran mun yi kuma da zaran mun dora a cikin channel din nan. Tabbas za mu sama kowace waƙa ko wannan fasi a cikin wa'annan jarumai kuma idan ka ji ta ka tantance gwaninka a kasan comment mata kan. Kai mana comment da ra'ayinka a kasan wannan comment mata kai. Kai mana comment da gwaninka wanda ya burge ka fagen waƙoƙi da yake fitowa na tabbatar da cewa masoyansu za su so su yi mana comment din da ra'ayin nasu a kasan wannan bidiyo na tabbatar da cewa ka so ma kai sharing din wannan bidiyo zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook bayan ka saurari waƙar kowanne fasi mawaki a cikin wannan hazikai fasi wannan sun kadade suna fafata waƙoƙi musamman waƙoƙi wani aka fi sani wata kanana na tabbatar da cewa za ma ka so ka sharing din wannan bidiyo zuwa group din naka na WhatsApp da na Facebook domin ko in ka saurari waƙoƙin su tabbas za ka tabbatar da cewa sun yi matukar kokari musamman a wannan shekara ta 2020 bayan mun samu waƙa donwa kai mana comment da ra'ayinka a bisa wannan waƙa da muka samu a cikin wannan channel kuma kai mana sharing din wannan bidiyo zuwa group din ka na WhatsApp da na Facebook ba tare da mun ja bidiyon babara musu amma waƙar wata kan audio to haka zalika don idan wannan shine farkon ziyartar ka kadan alamar subscribe da alamar ƙararrawa haka zalika zamu yi bayan haziki fasi wannan aka fi sani da waƙa ko wannan fasi na tabbatar da cewa kai ma zaka so kai mana comment da ra'ayin naka a cikin wannan channel din ta na tabbata da cewa ka saurari wannan waƙa kuma na tabbata da cewa inda ya kasance gwanin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din ta mai Albarka mai duk kusan anan muka lokacin bidiyo amma gabar mu gargare shi idan wannan ne farkon ziyartar ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa idan kuma ka dade da ziyartar mu ka danna alamar like mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din ta mai Albarka duk kusan anan muka lokacin bidiyo amma gabar mu gargare shi idan wannan ne farkon ziyartar ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa idan kuma ka dade da ziyartar mu ka danna alamar like mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin wannan channel din ta mai Albarka na tabbata da cewa ka saurari wannan waƙa kuma na tabbata da cewa inda ya kasance gwanin ka zaka so kai mana comment da ra'ayinka a cikin wannan channel din ta mai Albarka. Shararre fitacce wannan fitaccen wage ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu daɗi masu rawa zuciya da idan ya fitar da waƙar shi zaka ji ta kaji daɗin ta kuma zaka yi bare ta kai ma commenting na jin daɗi akai to da farko da wannan shine farkon zai ta kaji daɗi ba ta da cewa zaka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like kuma haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci dai dai mun san wannan fitaccen wage yana taka rawar ganin da ya cancanci a ba masa a jinjina masa duba da wannan wage ke taka rawar gani kai kanka zaka iya mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren ka watsa da na biyu domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar mu kuma kana saurara dukkan wasu fitattun aika na mu da dai mun san za ku yi mana share din bidiyon zuwa dukkan wasu wuraren ku na watsa da na biyu domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kuna sauraron wannan channel din kuma kuna bibiyar da mu a kowane lokaci tabbas za ka yi mana